Farashin crate ɗin ƙwai zai iya kai Naira 10,000 masu kiwon kaji. Ƙungiyar masu kiwon kaji ta Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba crate ɗin ƙwai zai iya kai Naira 10,000. Ana dai sayar da crate ɗaya tsakanin 5,500 zuwa 6,000 a yanzu. Najeriya na fama da hauhawar farashi mafi muni wanda ba a gani ba a cikin shekaru, idan farashin kayayyaki ke tashin gwauron zabi a kulli yaumin. Wasu dai na danganta haka da tsadar man fetur da kuma ƙarancin kuɗaɗen waje. Da yake magana a wani taro domin tunawa da Ranar Ƙwai ta Duniya a Abuja, sakataren ƙungiyar ta PAN a babban birnin tarayya Musa Hakim ya buƙaci gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci a fannin noman ƙwai. Ya yi gargaɗin cewa idan gwamnati ba ta ɗauki matakin gaggawa ba, farashin ƙwai zai ci gaba da tashi wanda kuma zai ƙara jefa 'yan Najeriya cikin ƙunci. Hakim ya danganta ƙaruwar farashin da tsadar kuɗin sufuri sakamakon cire tallafin man fetur da kuma hauhawar farashin kayan abinci. Hakan zai iya sa farashin ƙwai ya koma 10,000, duk da cewa yanzu muna sayar da shi a kan Naira 5,500, inji shi. Ya kuma nuna rashin jin daɗinsa kan rashin samun tallafi daga gwamnati, inda ya ce an kai shekaru 3 rabon da masu kaji su samu wani tallafi. Hakim ya buƙaci cewa a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu kiwon kaji, tare da jaddada cewa ƙungiyar nan da dabaru wanda za a iya amfani da su wajen magance matsalar.